da ne tsarin mu. Shi za ya je memban mu. Kowa yana da mazansa to mu ba ga tsarin mu. Kazin na sai dan kado. To mu ba mun lamun tafi ni fice tsarin mu. Shi za ya je memban mu. Allah ba dai APC ta danna duk haƙƙin mu. Kazin na sai dan kado. Ba ta tsaro a ƙasan nan ta bar mu an kone mu. Shi za ya je memban mu. Ba ta tsaro a ƙasan ga ta bar mu an sace mu. Wayo. Kazin na sai dan kado. Katsi na constituency mu ma akwai jigon mu. Shi za ya je memban mu. Alhaji Abdulkadir ya zo shi dan kishin mu. Kazin na sai dan kado. Rawana ya yadda shi za ya je memban mu. Shi za ya je memban mu. A wancan yana yin mulki bai tauba kai motion ba. Kazin na sai dan kado. Kowa yana ra'ayinsa shine ba za ya iyawa. Shi za ya je memban mu. Kowa akwai damarsa shine ba za ya faɗi ba. Kazin na sai dan kado. Ko ya ki ko ya yarda mulki ba zai karawa. Shi za ya je memban mu. Mazaɓu suna masa ihu sun ce ba zai karawa. Kazin na sai dan kado. Yan kasuwa sun koka bai ba su ko jari ba. Shi za ya je memban mu. Yan jam'iyya sun je su bai ba su ko sisi ba. Kazin na sai dan kado. Ga ɗalibai ma sun je ya ce ba sa zaunawa. Shi za ya je memban mu. Wajen tallafi na karatu ya ce ba za ya iyawa.